Dan kamo ta nan kamo ta nan, dan cakko ta nan cakko ta nan. Ko an kamo ni ban me za ka iya yi, ba wani abu da za ka iya yi don haka ka ƙara ce min a kamo ni. Yanzu kenan ba za mu ɗan yi wasan masoya ba a matsayin mata da miji. Wasan me? Wasan masoya. A'a wasan kura da miciji za a yi. Kamayya. A baki dinga mun tattausan kalamai ma namijinki, tattausan kalamai ma. Sadaka ne, ga kwai ga kaji. Miji? In ci ga komai. In tambaye ka mana. Miji na aura ko mace? A'a. Kamayya. Namiji na aura ko mace? Ki ne yin haka ba ke wallahi. Bilai ina kwana. Ka san ba mu gaisa ba. Wayya namiji kina kiran shi da sunan mace. To ai shi ya dace da kai don baka da amfani wallahi. Amfanin ka shine kawai ka ce wa mutum ya ci ya sha ya kwanta. Wa alaikum salam. Gaskiya bai kamata ki min haka ba wallahi tallahi. Allah sai ya kama ki kina min maganganu marasa daɗi. Lallai kam. In ji bugu mana. Za ka iya duka na da kanni. A ni ba zan iya ba, ai ba kyau. Ai ba kyau. Kai da kanka ka san baka ban haƙƙi na ba, sai sa ba za ka iya duka na ba. Ni ba yan gurin ga mama kai ni yau an kai ni bango takardar saki na za ka ba. Ina da dani. Na ta magana saki ba sai al'arshi ya girgiza. Yau duniyar nan zai girgiza yau sai ka sake ni. Sai ka sake ni. Na ma gaya ma sai ka sake ni. Ma a samu musibatin ƙarin illa duk addu'an da za ta zo bakin ka yi ta ina daidai da kai yau kan sai ka sake ni in kaga ka bar kofar ɗakin nan to ka bani ta